waka amma ya fi tsayawa yan sanda Alhaji dan Cakare Nera wata aba Allah kara mata daukaka makiyansa Allah ya hirye su in ba su hirye ba Allah ya waka su sannan yace in yabawa komishina na yan sandan Katsina Alhaji Sunusu Buba Alhaji Sunusu Buba muna ganin irin ayyukan da kake a Katsina Katsina ta hawo express na zaman lafiya domin ba a taba samun dan sanda mai matsayi mai daukaka kai mutumin da isan mutuncin kaza ba ma